Daga wasu na daga makaranta suka tare da suka rige so kwace wayata. Wai wannan. Kai. Me kawo kana? Kun tuna yadda suka wuce kun karɓi wani yaro kuma yaron ya kasance ɗan makaranta ne. Bai kyautu ba ce kun zo ku ishe wani yaro. Ko bai karatu kuma kwana a yi yana da buƙatar ku dawo min da ita. Yalla bai. Mu tsaya iya haka. Wannan magana ce akan waya har kasa na samu nishadi domin babu wanda ya taba zuwa wannan waje ya wuta babu shi babu sarki a nan ne baka kana ji wai ana basa ko da ji ba kai maza ka ji ni nan waya ba ta fita nan waya ba ta nan waya ba ta nan ko ba za ka tafi wani ba dan dakikiya kai baka Yalla bai. shege mun shi ina so na gansa a kasa Yalla bai zan bi ka.
kayyade kayyade ta yi mana